Assalamu alaikum wa yan Nijar, muna gaida kowa da sunan shi. Muna 10 da watan Juwan nake muku wannan bidiyo na yan uwa waɗanda sun kaji kamar mun yi kwana biyu shiru magana wadda mun ka ɗauko ta kwanaki. Insha Allah muna nan tsayin daka, muna nan tsaye da kinan babu wanda sai lankwaso mu insha Allah. Lalle bayan Allah waɗanda tubali ke tumka suna warwara suna ce a ce mishi kaza a ce mai kaza don saboda raina ya ɓaci kar nike kallon su insha Allah. Mu dai mun san komi an ka izo a ce muna alhamdulillah. Yawwa mu dai mun san dan Allah muke yi, dan kuma a tausaya ma al'ummar mu mun ka hiddu waɗannan maganganu kenan dan ma gingiman barayi kun shirya ma girki kala kun san tubali kakanku ne ya shige ku. Yawwa na gayi da babban murya na shige ku da ƙarya nake yi waɗannan maganganu da na fiddo kwana 40. Wallahi da kun jima da yi gutsu da ni ko kun ɓadda ni, amma da yarda Allah da addu'a kuma matasan nan waɗanda a baya gare ni insha Allahu ba za ku yi nasara ba. Yawwa kawai adalci za ku yi musu kuna so ba ku so. Lokaci ne ya yi na ɗan Nijar mazauni Libya da a tausaya mishi insha Allah. Muna muku fata alkhairi, muna gaida kowa da sunan shi. Yannan kuma kamar yadda mun kashe alwashi tsohin ƙyan hatta masu gadin mai waɗanda suke zowa suna duduke bayan safara na zunan zu ma'aikata ne duka lokacin ku in Allah ya yarda ya yi kusan zuwa ƙarshe kenan can ku yi ta makircen ku. Tubali dai tsaye yake da tunan shi, babu shi ƙasan kowa balle a yi ji tsoron cewa a gyara. Yawwa kenan kar muke kallon mu dai mun sani ba mu da mai gida, ba mu da wanda zai iya zuwa ya muna firishin musa na zancen kamar misali ya yi kalamman shi mu ji tsoro mu bari, ko kama magana da mun ka hito a ce mu hita zancenta. Muna nan tsayin daka. Yawwa kamar yadda kun ka shi maganganu mun hiddo su na kun ka ga an ɗauki lokaci, to insha Allah muna masu ce muku kudan yi wasu burdai insha Allah. Indai na san magana tana can inda ya kamata a ce mun kai ta, kuma su ma daidai gwargwadon hali mutane ne masu adalci, kuma mun san za su yi ma al'umma adalci insha Allah. Za ku ji sakamako cikin satin nan da yarda Allah bi izinillah. Yawwa komi nisan jiwa ƙasa ta yi. Assalamu alaikum yan uwana yan Nijar mazauna Libya, ina gaida kowa da sunan shi, ina muku fata alkhairi. Kun ji mu kwana biyu shiru yanayin yawon sallah ne da sarwansu. Insha Allah muna muku fata alkhairi, muna gaida kowa da sunan shi daga A a Z. Yawwa gingiman yan kamisho da sarwansu magana dai da mun ka ɗauko wadda mun ka ɗauko sun shi gingiman yan kamisho da sauransu suna laɓe an yi kaza kun san tubali ya san kwatas. Yawwa masha Allah matasan nan in dai kama a yanzu ne mun ka zo mun ka laɓe da su muna neman wani abu, to shi dai Allah shi ya san mai gaskiya. Yanzu ne tubali yake bayan matasa ko tun yaushe ne yake baya gare su, wannan dai shi Allah ya san mai gaskiya. Yannan su ma kansu waɗanda sun kasan tubali kuma sun kasan tabbat mutakkata yana da amfani gare su, sun san da dai kawai tun addau muna tare da su insha Allah. Na zancen ku laɓe ku waɗansu maganganu a ce kaza don ran tubali ya ɓaci, kar tubali ke kallon ku. Yawwa tubali dai ya kame fata bakin shi ya yi shiru. Aiwa insha Allah muna nan sau da kafa bayan wannan magana insha Allah. Lalle magana ta ɗauki lokaci, jama'a ba su yi sakamako ba, amma insha Allah tun da Allah ya sa an yi sallah lafiya, yawwa mutane za su ji albishiri nan da ɗan kwanaki kaɗan. Yawwa shi dai ni dai abin da na sani, na san tabbat ina tumka ne waɗansu gingiman barayi na warwara, amma lokaci yayi na su daina insha Allah. Kuma dolan su ne suna so ba su so wannan magana da mun ka yi ta
babu zancen mu jaye kalaman mu ko sarwa, kuma nasara insha Allah ta mu ce. Yawwa kenan can masu habaice su da sarwansu, yawwa mu dai muna nan bisa da kan bakanmu na 'yan Nijar mazauna Libya da muka cewa mu jagororinsu ne, kamar yadda mun kai magana tun farko da a tausaya musu, a yi musu adalci, ana cin amana su fiye da ba a tunani. Yawwa tunda dai in ba jirgi na Nijar ba mu taba ganin jirgin da ake ba da kilo 20 ba, sai jirgin mu na Nijar shine mun kai magana a gyara, mu gyara mu duka. Duk wanda ya saurari kalamai na ya yi haka ni gai tun farko. Yawwa kenan kuna so ba ku so, ya ku manyan barayi, dole ai ma matasan nan nawa adalci. Yawwa matasa wai kuma ba waya jiya ne ko shekaran jiya mun ka zo mun ka ce a mu jagororin su ne, waɗanda sun ka san muna yi dan su sun sani shekaru da shekaru muna tare da su sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Yawwa kenan dan waɗansu sun hito suna waɗansu maganganu ko a kai. Yawwa mu dai mun san tsakaninmu da Allah muke yi, kuma da yarda Allah babu wanda ya isa kama waya kama sa mana waɗansu maganganu a kai na kama har mu hito mu waɗansu cece kuce da sarwa al'umma. Yawwa can yadda mutum ya fahimta in ya ga muna yi da Allah, wannan oke shi taya mu da addu'a. Wanda kuma ya je ya yi waɗansu maganganu can gare shi, insha Allah Allah dai ya yi ma kowa mafita ta alheri insha Allah. Muna tare da matasa 100%. Yannan abinda kuma kun kamanta ku yan kamisho masu cewa ai kaza ne Tubali ya yi muku nisa, kuma alhamdulillah Tubali da ya binne wani abu mai wari kamar yadda ya hito ce a gyara, da yanzu kun shima da kirkiro mishi shiri kala. Yawwa kenan insha Allah daidai Tubali sai gani. Ina muku fata alheri, ku futa.